أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصي لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدي وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قوم اتخذوا سلطان بين فمن أظلم ممن افتري على الله كذبا وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة من ذلك من آيات الله من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه ومن والاه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bayan Allah masu albarka wa'anda ke kan wanga dandali insha Allah za mu yi karatu akan wanga sura mai albarka kowanne rana alhamis sai ka ji mutane suna post suna cewa ranan juma'a ka karanta suratul kahf ranan juma'a ka karanta suratul kahf wani amfani ke cikin suratul kahf da ake son kowane ranan juma'a mutun ya karanta suratul kahf kuma yana da ciwo mutun kana sani karanta sura baka san manan shi ba shi ta suratul kahf akwai amfani da ke ciki kwarai kwarai shi yasa ake cewa mu karanta suratul kahf sannan akwai kuma kissa da ke ciki na ashabul kahf Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam game da falala na suratul kahf ya ce mana a cikin hadisi na Abu Sa'id al-Khudri wanda yake ya zo cikin sahih at-targhib 225 Sheikh al-Albani ya inganta hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na ce mana man qara'a suratul kahf duk wanda yake ya karanta suratul kahf duk wanda yake ya karanta suratul kahf rana ke so karanta ranan juma'a ka karanta suratul kahf kanat lahu nuran ila yawmil qiyama wannan suratul kahf nan zai zamto maka aske ne zai zamto maka haske ne har zuwa ranan tashin alkiyama Allahu akbar duk wanda yake ya karanta wanga sura suratul kahf kanat lahu nuran ila yawmil qiyama Manzo Allah ya ce wannan sura da ta zamto maka haske ne har zuwa ranan tashin alkiyama. Sa'annan aka samu cikin wannan hadisi guda-guda manzo Allah ke cewa waman kara 10 ayat
fi min akhiriha, duk wanda ya karanta ayoyi goma karshen suratul kaf, ka karanta ayoyi daidai nawa? Goma na karshen suratul kaf. Ji manzon Allah ya ce, thumma kharaja ad-dajjal, dajjal, masihu ad-dajjal ya fito, lam yadur, ba zai tuce ka ba. An ce karshen zamani masihu ad-dajjal zai fito. Shi masihu ad-dajjal in ya fito, duk wanda yake ya karanta ayoyi goma na karshen wanga sura shine suratul kaf, in masihu ad-dajjal ya zo, ba abinda zai same ka kai bawan Allah. Allahu akbar. To wanga falala kenan na suratul kaf, in ka karanta suratul kaf, manzo Allah wai zai zamto maka haske ne har zuwa ranar tashin alkiyama. Sa'annan kai da ka karanta ayoyi goman karshe, ba kai ka karanta suran duka ba, ka karanta ayoyi goman karshe, ji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ce masihu ad-dajjal zai fito, to kai tucen da zai yin kai ba zai same ka ba. Mai yasa? Saboda ka karanta ayoyi goma na karshen suratul kaf, saboda shi samari budurwa mai sauraro na a wanga lokaci, rayuwa ba mu san shekaru nawa za mu yi a duniya ba, saboda shi zaki iya ki kokarta, ko zaka iya ka kokarta ka addace ayoyi goma na karshen suratul kaf, ayoyi goma na karshen suratul kaf ka addace kana karanta shi. In ma ka iya, ka masa ka koyi karanta suratul kaf tun farkon shi har ƙarshe. Za mu zo mu karanta mu yi fassarar ma'anonin shi, amma ba za mu shiga deep cikin tafsiri ba. Shi yasa na ce tafsiri ne al-muyassar, da takaita bayani ne, ba za mu ja bayani dogon bayani ba, a'a za mu takaita bayani ne aya bisa kan aya, sannan mu kawo tarihi na mutanen ashabul kaf. Sa'annan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa falalan wanga suratul kahf, kowane ranar juma'a ana ce ka karanta, wai man qara'a suratul kahf, wanda yake ya karanta suratul kahf, fi yawmil juma'a, ranar juma'a mutum ka karanta suratul kahf, ji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da yazo cikin al-Jami' as-Saghir na Imam Suyuti, yazo cikin Sahih al-Jami' na Sheikh al-Albani, duka sun inganta hadisin cewa hadisi ne sahihi, ta inganta. Manzo Allah ya ce duk wanda yake ya karanta suratul kahf ranan juma'a, adaa lahu minan nuri ma bainal juma'atayn, to duk wanda yake ya karanta suratul kahf, ka karanta suratul kahf, Allah madaukakin sarki zai haskaka maka wata haske from wannan juma'a har zuwa juma'an da ke zuwan nan, zai zamto maka haske ne. Allahu akbar. Wanga sura suratul kahf, in ka karanta juma'an ga, manzo Allah ya ce Allah zai haskaka maka wata haske ne daga juma'an har zuwa juma'a mai bi. Ka duba na hadisin farko, ya ce in ka karanta suratul kahf zai zamto maka ne haske har zuwa ranar tashin alkiyama. In ka karanta aya goman karshe, masihu ad-dajjal sharrinsa da bala'i da fitinansa kai ba zai taba ka ba, wanga suratul kahf. Nan kuma ya ce in kan ka karanta suratul kahf ranan juma'a, zai zamto maka haske ne daga wannan juma'a har zuwa juma'a mai bi. Juma'an kuma in ka karanta suratul kahf zai zamto maka haske ne har zuwa juma'a mai bi. Haka rayuwanka zai zamto maka haske, ya zamto maka haske, haske, haske. Allah ya samu ya tabbata mu kasance a kan nurun ala nurin, wannan haske, haske bisa kan haske. To bayin Allah, wanga ita ce falala na suratul kahf. Ana son mutum ya karanta, Allah madaukakin sarki sai da ya fara ya ce bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Mun fara da sunan Allah wanda yake ar-rahman, mai rahma, rahmansa ya gama kafurai da musulmai duka nan duniya. Ar-Rahim, wanda yake rahmansa ya kebe wanda suke musulmai a lahira. Allah madaukakin sarki da zai fara wanga sura shi ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja.
Allah ke wanga magana yake cewa alhamdulillah, godiya ya tabbata ga Allah, shi wannan Allah nan wanda yake bi sifatihi lati kulliha awsaful kamal, wanda yake sifofinsa dukkan sifofi na Allah sifofi ne na kamala, wanda yake wa bi ni'matihi, da ni'mansa wanda yake al-zahira fili ne, da ni'mansa wanda yake boye ne, da ni'mansa wanda yake ya shafi lamari na duniya, ni'mansa wanda yake ya kebanta da lamari na lahira, yi allazi wanda yake tafaddala ya fifita, wa ya fifita bawansa shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi yasa yace me anzala ala abdihi alkitaba, sabida fifitawa da ya fifita annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, fa anzala, sai ya saukar da wannan bawansa nan, ya saukar masa me alqur'ani, bawansa manzonsa wane ne, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai ya saukar masa me alkitaba. Menene alkitab? Shine alqur'an. Shi sai yace alhamdulillah, godiya ya tabbata ga Allah, allazi wanda yake anzala, ya saukar da me ala abdihi alkitaba, ya saukar da alqur'ani, alkitabu nan ana nufi alqur'ani, ya saukar da alqur'ani a zuwa ga me bawansa, sai Allah yace walam yaj'al lahu 'iwaja, shi Allah madaukakin sarki, walam yaj'al fihi shay'an, shi bai sanya wani abu daga cikin alqur'anin gaba wanda yake karkata ne gabarin me minal anil haqqi, ya zamto karkata ne gabarin gaskiya, a'a, walam yaj'al lahu 'iwaja, ai bai sanya wannan qur'ani ba ko wani abu daga cikin alqur'anin nan ya zamto karkata ne gabarin bin anya wanda yake na gaskiya, Allah bai yi ba. Saboda shi fassarar ayan farko, godiya ya tabbata ga Allah wanda yake anzala ala abdihi alkitaba, ya saukar da littafi a bisa ga bawansa, wani abu ya saukar shine alquran, sannan walam yaj'al lahu 'iwaja, bai sanya wani karkata a cikin ko wani abu na karkata gabarin gaskiya a cikin wanga alqurani da ya saukar da me bawansa shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladun wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Sai Allah ya ce qayyima, ita wanga qur'anin nan jahalahu, Allah ya sanya ta kitaban, tazamto littafi mustaqima, madaidaiciya ne, shine ma'anan qayyima, ai Allah ya sanya wanga littafi shine alqur'ani, tazamu qayyima, madaidaiciya ne, mustaqima, madaidaiciya ne. Me yasa Allah ya yi haka nan? Liyunzira ba'san shadidan min ladunhu, Allah ya sanya wanga littafi tazamto madaidaiciya ne, la ikhtilafa fihi wala tanaqud, babu sabani a cikin alqur'ani, babu qur'ani ayoyinta ba sa cin karo da juna, shi yasa Allah ya ce qayyima, wannan littafin nan Allah ya sanya ta ta zamo kitaban, littafi ne Allah ya sanya wannan littafin nan ta zamto littafi ne me wanda yake madaidaiciya, la ikhtilafa fihi, babu wata sabani a ciki, wala tanaqud, babu kuma me tana cin karo da juna, wannan littafi ma'anan alqayyima. Me yasa Allah yayi liyunzira ba'san shadidan min ladunhu, ay liyunzira, sabida shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, liyunzira alkafirina, sabida yayi wa kafurai gargadi, min azabin shadidin min indi, da azaba wanda yake mai sanani daga gunsa shi Allah madaukakin sarki, sai sa ya sanya wannan qur'ani ta zamto madaidaiciya, yace da annabi Muhammadu kaliyunzira ba'san shadi, ay liyunzira alkafirina, sabida manzo Allah yayi wa kafurai gargadi, manzo Allah yayi wa kafurai me gargadi, min azabin, sabida me yasa ba'san shadidan min ladunhu, ay
من عذاب شديد. بأسا شديدا شيني عذاب شديد، عذاب وانديك من سنني من عنده دغغونسا. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات. سألنا شيء النبي محمد صلى الله عليه وسلم يكما ويبشر المصدقين بالله ورسوله. سألنا وعند سكا غسكا تادا الله سكا غسكا تادا منزون الله صلى الله عليه وسلم تو يباس بشارة سو عنيني شيء الله يشمي الذين يعملون الصالحات سوني وعنن دا سكي أيكتا أيوكا وانديكي نغري يباسو لاباري چه وامي أن لهم أجرا حسنا چه واسونا دا وطا لعدا ثوابا جزيلا الله يامسو ونتانا دي نكيوتا نلعدا دا زي باسو وانديكي ميجرما منين أجرا حسنا شيني الجنة الله يامسو تانا دي aljanna da zai ba su. Allahu akbar. Bayan Allah ku duba yanda ayoyin Qur'ani ke shiga, yace alhamdu godiya ya tabbata ga Allah wanda yake anzala ala abdihi alkitaba, wanda yake ya saukar da littafi zuwa ga bawansa shine alqur'ani. Da Allah ya sauka mai walam yaj'al lahu iwaja, sannan bai sanya wannan littafi ba tazamto akwai wani abu daga cikinta wanda yake tana karkata ga barin gaskiya. Sai Allah ya ce kai in baka san Qur'anin nan ba qayyima, Qur'ani ne madaidaiciya wanda yake babu sabani a cikinta, sa'annan ba ayoyinta ba sa karo da juna. Allah ya ce me yasa nayi haka, nayi haka ne wannan littafi da yake ba ta karkata ga barin gaskiya, wannan littafi wanda take madaidaiciya babu sabani a cikinta, sa'annan ba ta karo da juna. Me yasa ne haka? Sai ya ce liyundhira ba'san shadidan min ladun, sabida shi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya je yi wa kafurai gargadi cewa gabarin wata azaba wanda yake mai sanani idan sun kibin Allah, Allah zai musu. Sa'annan bayan wannan wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat, sai ya ba wanda yake mu'minina nan ganga al-musaddiqina billahi wa rasuli, sune wa'annan da suke gaskata Allah, suke gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ba su bishara anna lahum ajran hasana, cewa suna da wata la'ada, suna da wata kyauta da Allah madaukakin sarki zai ba su, shine me ajran hasana wa huwa al-janna, shine al-janna. Allah madaukakin sarki zai ba su aljanna. Manzo Allah ya je ya ba su labari, duk wanda yake ya amaluna salihat, almu'minina allazina amaluna sasuri, mu'mini wanda suke aikata ayyuka nagari, Allah ya ce anna lahum ajran hasana, cewa suna da wata la'ada wanda yake kyawa. Menene aljanna da Allah madaukakin sarki zai ba su? Maqithina fiha abada, maqithina fiha abada. Allah madaukakin sarki ya ce shi wannan la'adan nan makithina fiya abada, aljannan da zai ba su nan, yuqimuna fi hadan na'im, za su zauna a cikin wanga ni'ima da Allah zai ba su, shine aljannan nan, la yufariqunahu, ba za su rabu da ita ba, shine ma'anan makithina fiya abada, za su zauna, yuqimuna, za su zauna a cikin wannan ni'ima shine aljannan nan, abada ay la yufarikuna, ba za su rabu da wannan aljannan ba, za su zaura ne ciki tutur. Allahu akbar. Saboda shi gaskatawanka ga Allah, kai aiki nagari, Allah zai baka aljanna, aljanna zai baka nan, zaka zauna ciki ne tutur har zuwa ba za ka fita ba. Shi abinda Allah madaukakin sarki ke fadi mana a cikin wanga aya, na farko imaninka da Allah, sai ka yi aiki nagari. Shi yasa Allah yake ce ma manzon Allah wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat, sa'annan ya ba mu'minai bishara, sune wa alladhina ya'maluna as-salihati, wa'annan da suke aikata aiki nagari, cewa anna lahum ajran hasana, cewa suna da wata la'ada wanda yake kyawawa, wani mana abu ne shine aljanna, zai ba su aljanna. Sai Allah ya ce in ba ku san wannan aljannan ba, makithina fihi abada, idan kun shiga wannan aljannan yuqimuna,
za ku zauna a cikin wannan ni'man da Allah zai ba ku nan na aljannan nan abada, shine tutur la yufariquna, ba za su rabu da shi ba. Allahu akbar. Sai Allah ya ce wannan qur'anin nan da Allah yake anzala ala abdihi alkitaba, wannan littafin da ya saukar da bawan sannan da yake cewa Allah ya ce wannan littafin nan walam yaj'al lahu iwaja, bai sanya wata wani abu daga cikinta wanda yake karkata ne ga barin gaskiya. Wannan littafin nan qayyima, madaidaiciya ne, mustaqima, la ikhtilafa fihi wala tanaqud. Wannan littafin nan da Allah ya saukar da manzon Allah, wani abu aiki manzon Allah zai yi da wannan littafi, sai ce liyunzira, ya sunan shinga da Allah yake cewa liyunzira ba'san shadidan min ladun, saboda yaje wa kafirai gargadi cewa in ba su bi Allah ba, Allah zai mai ba'san shadidan, ai azaban shadidan min indi, wata azaba ne mai radadi mai zafi daga wujinsa. Wannan aikin nan kuma ya ba mu'minai bishara cewa waɗanda suka yi aiki na kirki Allah zai ba su aljanna, su zauna ciki ba su fita. Wannan Qur'anin nan kuma Allah ya saukar da shi zuwa ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sabida kuma ya je ya gargadi cewa wa yunzira alladhina, sa'annan kuma me wa yunzira bihi almushriqina, sabida manzo Allah kuma ya je ya yi wa mushrikai gargaji. Sune wahane ne mushrikai? Allah ya ce allazina qalu ittakhadha Allahu walada, mushrikan sune wa'annan da suka ce ittakhadha Allahu walada, Allah ya rikida, Allah na da diya. Manzon Allah ya je wa wa'annan mutane kuma gargadi, sune allazina qalu ittakhadha Allahu walada, wa'annan da suka ce Allah na da diya. Allah ya ce sun fadi haka ne, ma lahum bihi min ilmin wala li'aba'ihim laysa inda ha'ula'il mushrikin, wa'an ga mushrikai Allah ya ce ba su da wani abu, shay'un min al-ilmi, wani abu na daga ilmi ba su da shi sam, ala ma yad'unahu lillah, akan abinda suke riyawa cewa shi Allah nan, min ittikhazil walad, shi Allah na da diya. Su da me ma lahum bihi min ilmin wala li'aba'ihim, su da ubanninsu, salafunsu, waɗanda suke kakanninsu, ubanninsu, waɗanda suka shude gabaninsu, da suke riyawa cewa Allah na da diya, Allah ya ce ma lahum bihi min ilmin, ai laysa inda ha'ula'il mushrikin, waɗanga mushrikai Allah ya ce ba su da wani shay'un min al-ilmi, wani abu ne na daga ilimi cewa Allah na da diya, su da ubanninsu ba su da wannan ilimi. Allah ya ce kaburat kalmatan takhruju min afwa'ihim, ai azumat hazihi almaqalat ash-shani'a, wanga mummunan zance da suke yake fita daga bakinsu cewa Allah na da diyan nan, allati takhruju min afwa'ihim, wanda take fita daga cikin bakunansu, wallahi ta girmama wurin laifi, ta kai matuka cikin laifi, kaburat kalmatan takhruju min afwa'ihim, Allah ya ce wannan kalmomi mummuna da take fita daga bakinsu lalle ta kai matuka a cikin laifi cewa Allah na da diya. Allah ya ce in yaquluna illa kadhiba, yace ma yaquluna, nan sai ka fasara in yaquluna, ai ma yaquluna, ba komi ne suke fadi ba, illa kadhiba, ai illa qawlan kadhiba, face zance ne wanda yake na kariya, Allah bai da diya. To manzon Allah, aikin ka kuma guda ne, ka je wurin wa'annan mutane ka musu gargadi cewa Allah bai da diya, saboda shi su da ubanninsu wa'inda suka shude gabaninsu cewa Allah na da diya, wannan magana Allah ya ce in yaquluna illa kadhiba, ababan da suke fadi ma yaquluna, ba komi ne suke fadi ba, illa kadhiba, face zance ne na kariya, wannan kuma zancen nan kaburat kalmatan takhruju min afwa'ihim, wannan kalman cewa Allah na da diya
kawai da ke fita bakinsu, Allah ya ce ya kai azumat, ta kai matuka cikin girma na laifi, wannan allati takhruju min afwa'ihim, da take fita daga bakinsu cewa Allah na da diya. Sai Allah ke cewa annabi Muhammadu, fal'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Kai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, fal'allaka ayyuhar rasul, kai kai kusa, kai annabi Muhammadu, muhlik nafsaka ghamman wa huzna ala athari qaumika, sabida wa'annan mutaninka na annabi Muhammadu, annabi Muhammadu Allah ya ce ka kusa ka halakar da kanka, sabar bakin ciki, sabar damuwa, ala me athari tawalli qaumaka wa iradihim an, sabida wa'annan mutane naka sun ba Allah baya, sun ki imani da abin da yake kazonka, sun baka baya. Manzon Allah saboda haka ya nuna damuwansa, ya nuna bakin cikinsa, har ya kusa ya kai lokacin da manzon Allah zai yi wa kansa illa, zai halaka saboda damuwa. Gashi mutaninsa ya zo yana musu wazi, yana kiransu zuwa ga Allah, ba su yi imani da Allah ba. In lam yusaddiku, idan ba su gaskata bihaza alquran, da wanga alqur'ani ba, wa ya'malu bihi, su yi aiki da shi ba, saboda wannan sai ya kai manzon Allah ya bata rai shi, yana nuna damuwansa cewa mutaninsa sun bada baya, ba su yi imani da wanga abin da yake yazo da shi na alqur'ani ba. Allah ya ce inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu 'amala. Allah ya ce inna ja'alna, musu Allah, ma ja'alna, mun sanya, ma 'ala al-ard, ay ma 'ala wajhi al-ard, musu Allah mun sanya abinda ke kan doron kasanga, min al-makhluqati, na daga ababan halitta, mun sanya zinatan laha, ay jamalan laha, ta zamto kawani ga wannan duniyan. Dukkan abinda kake gani ababan halitta a cikin duniya, mai yasa Allah ya yi su? Mai yasa Allah ya halicci wa'annan itacuna? Mai yasa Allah ya halicci wa'annan dusai duwatsu? Mai yasa Allah ya halicci wa'annan ababan da suke cikin nan? Yace zinatan laha, sabida ta zamto jamalan laha, kawani wannan duniyan nan, ya zamto kawani a wannan duniyan nan. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya halicce su, shi yasa yace inna ja'alna ma 'ala al-ard zinatan laha, ay inna ja'alna, musu Allah, ja'alna, mun sanya, ma 'ala al-wajhi al-ard, abinda ke kan doron kasanga, ya zamto mai jamalan laha, ta zamto kawani, tana kawata wannan duniya ne, ya zamto kuma wa manfa'atan li ahliha, ya zamto abin amfani ne ga mutanen da ke rayuwa akan doron kasa. Wa'anga duwa su da ka gani, wanga duniya da kake gani, ababan da suke cikin duniyan nan, abin da yasa Allah ya halicce su, ya halicce su ne su zamto kawani ga wanga duniya, sa'annan wa manfa, ya zamto kuma abin amfani ne li ahliha, ga mutane wa'anda suke rayuwa akan wanga doron kasa. Sai sa Allah ya yi, ya yi wa'annan kuma me, linabluwahum, sabida su wa'annan mutane da ke rayuwa, linakhtabirahum, don mu jarabce su. Mu da muke rayuwa akan wanga doron kasan ga, Allah ya halicci wa'annan halittu da suke kan duniyan ga duka baki daya, su zamto kawani ga wannan duniyan, sa'annan amfani ne gare mu. Me yasa Allah yi? Linabluwahum, ay don mu jarabce su. Allah yana don ya jarabce mu, mu mutane, wa'anga ababa da kake gani, raduwa su, itacuna, kaza kaza da suke kan doron kasa duka baki daya, Allah ya yi ne zamto kawa, Allah ya yi ne sabida amfanin mu. Amma ba ya yi ne ya bar mu haka nan ba, mai linabluwahum, don Allah ya jarabce mu, mu mutane. Sai Allah ya ce ayyuhum ahsanu
amala. Kagani ayyuhum ahsanu amala, wane ne daga cikin su su mutanen nan ahsan zai kyautata amala, aiki bi ta'atina, da yi mana musu Allah biyayya. Shi yasa Allah ya halici wa'annan ababa, ayyuhum ahsanu amala, wane ne daga cikin su su mutanen nan ahsan zai kyautata amala, aiki bi ta'atina, da mu yi ma musu Allah biyayya. Sa'annan wa ayyuhum, wane ne daga cikin kuma mutane aswa, zai munana amala, aiki bil ma'asi, da aikata aiki na sabon Allah. Wa nujizi, sa'annan musaka da kowani dai daga cikin su. Shisa Allah yake cewa inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala, musu Allah mun sanya ma 'ala al-ard, abinda ke kan doron kasa na daga halitta duka baki daya, sabida su zamto jamalan laha, kawani kuma amfani ne gare mu. Allah ya yi ne mai linabluwahum ay linakhtabiru, don mu jarabce su, wane ne daga cikinsu zai kyautata aikinsa na muna biyayya, wane ne daga cikinsu wanda zai muna na aikinsu na saba ma musu Allah. Sa'annan Allah ya ce musaka da kowani daya daga cikinsu abinda yake ya aikata, wanda ya aikata alkhairi sai musaka masa, wanda ya aikata na shari kuma sai musaka masa. Allah ya ce wa inna laja'iluna ma 'alayha sa'idan juruz. Allah yake cewa inna, lalle ne musu Allah, laja'iluna ma 'ala al-ardi zinatan laha, mu masu Allah masu sanya ma 'ala al-ardi, abinda ke kan doron kasa, min tilkal zina, na daga kawan nan da muka kawa ta duniyan nan da ciki, na duwasu, na itacuna, na kaza kaza da muke gani, ababen da muka gani Allah ya halice su a cikin doron kasa, kaga kaza kaga kazan nan. Allah ya ce wa inna, lalle ne musu Allah nan, laja'iluna ma 'alayha ay ma 'ala al-ardi, abinda ke kan doron kasan nan, min tilkal zina, na daga wannan kawan nan, ai can Allah yake cewa mai wa inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha, tazamto kawani kuma amfani ne ga mutane, to sai ne Allah yake cewa inna, mu kuma su Allah nan, laja'iluna, masu sanya ma 'alaiha, abinda ke kanta kan wani abu, ma 'ala al-ardi min tilkal zina, abinda ke kan doron kasa na wannan kawan nan da muka kawa ta duniyan nan da shi, ya zamto sa'idan juruza, ai inda qida'i dunya, lokacin da za yi tashin kiyama duniya ta kare, saboda shi wannan ababen da Allah ya sanya ta zamto kawan nan, za mu sanya ta bayan duniyan ta kare sam sam sam. Allah shi yace mu sanya ta ta zamto sa'idan, ai turaba, ta zamto kasa. Allah zai bar komai ya zamto kasa bayan tun kare aikin kawan, ya kare duniyan, ya kare yanzu kiyama za a je. Sai Allah ya ce wa inna laja'iluna ma 'alaiha, musu Allah masu sanya abinda ke kan doron kasan nan na wannan kawan nan, ta zamto mai sa'ida, ta zamto turaba, ta zamto kasa. Juruza, la nabata fiha, babu wani siro a ciki, za ta zamto kasa ne sam sam sam. Allah zai sanya komai ya zamto kasa, kunu turaba, komai zai zamto kasa. Abinda Allah ke nufi wa inna laja'iluna ma 'alaiha sa'idan juruza, bayan duniyan ta kare sai mu sanya abinda ke kan doron kasan nan, ta zamto kasa ne juruza, la nabata fiha, babu wata siro a cikin wannan duka, ta zamto kasa. Sai nan ne Allah zai yi magana, zai yi magana, nan zan bada wasu tarihi kadan, sai in saya sabon mako, sai mu continue mu shiga cikin kissan nan na ashabul kaf. Su wane ne ashabul kaf? Kansu ka sani, in an ce ashabul kaf su wane ne? Allah ya ce am hasibta anna ashabal kahfi war raqimi kanu min ayatina ajaba,
Allah na tambayan annabi Muhammadu, la tazunnu, kada kazata ayyuhar rasulu, ya kai wanga manzo. Allah na ce da manzon Allah, kada kazata ya kai manzon Allah, anna qissata, cewa kissan nan na mutanen ashabul kahfi war raqimi. In an ce ar-raqim, malumman tafsiri sai suka fassara, suka ce am hasibta, ay la tazunnu, kada kazaci ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, anna ashabul kahfi, cewa kissan mutanen nan na ashabul kahf war raqimi shine lawhi, allon nan da yake allazi kutibat fihi asma'uhum min ayae, wanda yake an rubuta sunan nakin wa'annan mutane takwas din nan. Kada kazaci cewa kissan mutanen ashabul kahf da lawhi, allon da yake an rubuta sunan nakin su nan, kanu min ayatina ajaba, Allah ya ce min ayatina, ta kasance daga cikin ayoyinmu, ajibatun wa ghariba, wani abu ne mai ban mamaki, wani abu ne da yake zai baka mamaki. Kada ka zaci wannan cewa kissan ashabul kaf da mai allon da aka rubuta sunan nakin su wa'annan mutanen ashabul kaf, kanu min ayatina ajaba, yana daga cikin ayoyinmu ko wani abu ne mai ban mamaki. Allah ya ce fa inna khalqas samawati wal ard, ka sani cewa halittan sammai da kasai, wa ma fihima, da abinda ke cikin sammai da kasai, a'jabu min dhalik, tafi ban mamaki da kissan nan na mutanen ashabul kaf da allon nan da yake an rubuta sunan nakin wa'annan mutane. Maluman tafsiri suka fassara kaman Imam al-Baghawi ya kawo kissan nan na mutanen ashabul kahf. In kana son ka san mutanen nan na ashabul kahf, yake cewa kan riwayan nan na Muhammad ibn Ishaq ibn Yasar, yake cewa mutanen nan na ahl wa'anda yake an ba su linjila, jama'a ahlul injil wa'anda yake an ba su injila, su wa'annan mutane suna rayuwa kan injila, sai suka zo suka karkace gabarin bin wannan littafi na injila, suka aikata wa azmat fihimul khataya, suka aikata lefi fuka masu girma, suna aikata har yazo sarakan su ma sun zo sun kauce gabarin bin anyan Allah. Sune wa'anda ashabul kahf ne, sune mutane wa'anda yake an tambaye ka su ashabul kahf, wasu mutane ne sai ka ji mutane wa'anda yake an ba su injila, wanda yake Imam al-Baghawi ya fassara a cikin tafsirinsa an ba su injila, lamari na tafiya sai suka zo suka karkace gabarin bin anyan Allah, suka aikata laifuffuka, sarakan su ma suka zo suna kaucewa gabarin bin anyan nan na Allah, hatta abadul asnama, har suka kai lokacin yanzu ma ba Allah ake bauta ba, turaye ne ake bauta, wa zabahu litawagiti, sai wa'annan turarrakin su kuma suna yanka suna zuba ba wa'annan turarraki, suna bautan turaye sa'annan sai su yanka kuma suna zuba wa turaye. Zai baka mamaki mutane wa'anda yake an ba su littafi injil har yanzu sun kauce gabarin bin anyan Allah, suna aikata manyan laifuffuka, sun zo suna bautan ma sun bar bautan Allah, sun zo suna bautan turaye, sarakan su suka zo mugayen sarakai, yanzu ma yanka suke yi suna zuba ma wa'annan turarraki. Amma daga cikin su wa fihim baqaya ala dinil masih, daga cikin su ai ba a gamuwa a lallace, ba a gamuwa a lallace, amma daga cikin su akwai wa'anda yake sun tabbata akan addinin annabi Isa alaihi salam. Akai daga cikin su ba kowa ya lallace ba, saboda shi wannan ashabul kahf mutane ne na Christians wanda aka ba su injila, suka zo ana tafiya bayan annabi Isa, sai aka zo aka fara duniya ta lallace, ana laifuffuka sarakan kuma suna zo su bautan Allah ma suna bautan turaye, turayen da suke bautan har suka zo yanzu ma yanka suke suna zuba ma wa'annan turaye.
amma ba ga mu'allalace ba daga cikinsu akwai wasu mutane wa'anda yake su sun kama addinin annabi Isa alaihi salam suna bauta akan mutamassiqina bi'ibadatillahi wa tauhidi surrika bautan Allah nan suna kadaita kuma Allah da bauta ba su kaucece ba ba su bautata ma turayen ba daga cikinsu wasu suka lallace wasu still suna kan addinin annabi Isa alaihi salam har fa'ala zalika min mulukihim aka samu wani sarki daga cikin sarakansu daga Rome kace daga Rome wani sarki ne daga Rome cikin sarakansu wanda yake Imam al-Baghawi da zai kawo kissan nan na Muhammad ibn Ishaq ibn Yasar yace sunan shi Dagyanus sunan sarkin me Dagyanus Dagyanus shi wannan sarki mugun sarki ne abadan asnama wa zabaha lit-tawagit wa qatala man khalafahu ya bautata wa turayi ya yanka wa wayannan turayin kuma yana zuba musu jini duk lokacin da yace yi kaza in baka yi ba sai ya kashe ka wannan sarki Dagyanus shine wannan sarki shine sarkin Rome a wannan lokaci so shi kissan mutanen ashabul kahf kaman yanda Imam al-Baghawi ya kawo cikin tafsirin sa mutane ne wa'anda yake an ba su littafi na injila suna kan addinin nan na annabi Isa alaihi salam lamari na tafiya sai aka samu wasu daga ciki sun kauce ga barin bin anyan Allah suka je suna bin suna bautan turaye suna bautan me turaye suna yanka suna zuba ma turaye har lokaci ya kai aka samu wani sarki sarkin sunan shi Dagyanus wannan sarki Dagyanus yazo ya bari ana bautan turaye ana yankawa wayannan turaye duk wanda yace wannan aikin nan ba aikin kirki bane sai me ya kashe wannan mutum wa qatala man khalafa sai ya kashe duk wanda yake ya saba mai har yazo ya sauka kauye daga cikin kauyen nan nagarin nan na Rome ya samu daga cikin su akwai waɗanda ke bautan Allah waɗanda ke bautan turaye wannan kauyen nan kuma ana kiran kauyen nan Afsus kauyen da mutanen ashabul kafin ke ciki sunan shi Afsus kaman yanda nake baka kissa wanda Imam al-Baghawi ya kawo sunan kauyen Afsus sunan sarkin nan Dagyanus amma nan wa'anga sunan su Afsus sunan kauyen kenan yazo ya samu mutanen nan na mutanen ashabul kahf daga ciki akwai wanda ke bautan Allah wa'anda ba su bautan Allah suna bautan turaye sai ya kira ku ya ce a kawo yan garin duka su zo kowane kauye ya je ya sauka sai ya sauka ya ce yan garin duka su zo ya ce ku kuje ku bautata da turunmu ku yanka ma turunmu in kun yi haka sai ya rabu da ku wa'anda ba su yin ba kuma sai ya kama su ya kashe su wa'anda ba su yin ba sai ya kama su ya kashe wa'anda suka yi da su bautata da turayen su yi yanka wa turayen sai ya bar su wa'anda kuma ba su yi ba sai ya kashe su haka sarkin ya kasance yana yi falamma ra zalika ahlu shiddati fil iman billah wa'anda yake su imanin su cikin Allah yayi karfi ba su kauce ga barin bin injilan ba su kauce ga barin bin anyan nan na annabi Isa alayhi salamu ba jalu yusallimuna anfusahum lil azabi wal qatl suka je wurin sarkin nan shi Dagyanus suka ce ba za mu bauta ta wa wa'annan turaye ba kuma ba za mu yanka wa wa'annan turaye ba masu akida kenan masu imani da Allah suka ce mu mun yi imani da Allah ba mu bautan wa'annan turaye ba mu kuma yanka wa wa'annan turaye so shi mun kawo kanmu ne ka kashe mu ma mu huta in dai don mu bautata wa wa'annan turaye ne don kuma mu yanka wa wa'annan turaye ne sai sa zaka bar mu ba zaka kashe mu ba to ya kai sarki da Dagyanus mun zo ka kashe mu su ne wa'annan mutanen nan na Afsus kenan suka fadi wa wa'annan sarki to mun kawo kanmu amma falamma raha zalika alfitya wa'annan samari mutanen ashabul kafin nan suka gani sai mai hazanu huznan shadida
sai abin da ke faruwa wa mutanensu na kauyen Afsus sai suka yi bakin ciki suka nuna damuwa da bacin rai akan haka faqamu sai suka tashi washtaghalu bis sala da suka tashi sai suka fara sallah suka fara azumi suka fara sadaka suka fara tasbihi suka fara addu'o'i suna addu'a suna wa kanu thamaniyata nafar sun kasance mutane takwas ne da wannan samaruna da suka ga abin da ke faruwa wa iyayensu mutanensu na Afsus sai suka tashi suka tsaya suka nuna bacin ransu suna sallah suna azumi suna zakka suna bada sadaka sa'annan suna tasbihi suna addu'a su daidai takwas me za su ci wa dar'u ila Allah wa ja'alu yaqulun suka mika wuya zuwa ga Allah suna cewa rabbana rabbus samawati wal ard ay rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'a min dunihi ilaha idhan laqad qulna idhan shatata in abadna ghayra abin da suka ce kenan insha Allah za mu zo mu kawo ababan da yake wa'annan mutane suka fari sune wa'annan fitiya samarun nan sai suna cikin haka suna cikin sujjada suna kuka suna addu'a rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'a min dunihi ilaha ubangiji mu shine ubangiji wanda yake ya halicci sammai da kasai lan nad'a min dunihi ilaha bazamu kira wani ko bazamu bautata wani koma bayan Allah ba bazamu yi hakan gaba ba ma yin wannan bazamu yi ba sam haka wa'annan mutane suka ce bazamu yi ba idan mun yi mun saba wa a tafarkin Allah suna kai haka nan ikshafa wasu daga cikin mutane wa'anda ke sarkin ya sa su kuje kuna yawo wa'anda ba su bautata wa turayenmu ba su yankawa wa turayenmu ku kawo labarin su sai suka zo suka samu wa'anga mutane suna nan sun yi sujjada suna addu'a sai suka ce me kuke yi kuna saba wa lamarin sarki na da qiyanus za mu je mu ba sarki labari sai suka gudu suka je wurin sarkin suka ba shi labari ga wasu samari an same su daidai takwas ba sa bautatawa Allah ba sa bautatawa turayenmu ba su bautatawa kaza ba su yanka wasu Allahn nan suke bugu suna cewa rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'a min dunihi ilaha idan kul laqad kulna idan shatata suna fadin wa'in ga sai sarkin yace aje a kawo su sai aka je aka kawo su wurin sarki me zai faru insha Allah sabon bakwai nan za mu fara sai bayan mu kawo mufassaran ayoyin sai mu fadi daga wujin me ya faru tsakanin su da tsakanin sarkin insha Allah tunda yanzu sarki ya gano su wa'annan samaruna ga irin abin da yake sun yi sun ki bin umurnin shi bai kashe su ba me zai faru ya kashe su ko bai kashe su ba tunda an kawo lamarin su sabon bakwai insha Allah inza za mu fara karatun mu kenan wanga ita ce suratul kahf kana jin an ce suratul kahf wa'anda suka zo late ba su ji farkon karatun mu ba falala na suratul kahf da muka fadi manzo Allah ke cewa wanda ya karanta suratul kahf kanat lahu nuran ila yawmil qiyamah wannan suratul kahf nan za ta zamto ma mai shi haske ne har zuwa ranar tashin alkiyama sa'annan wanda ya karanta ayoyi 10 na karshen suratul kahf manzo Allah ya ce koda masihid dajjal ya fito wannan musiba tucen shi da bala'insa ba zai same ka ba kai kasira gaban wa'annan sa'annan manzo Allah ke cewa cikin wata hadisi man kara suratul kahf wanda ya karanta wannan ga suratul kahf ranan juma'a adaa lahu minan nuri ma bainal juma'atayn Allah zai sanya masa haske Allah zai haskaka lamuransa Allah zai haskaka masa tun daga juma'an ga har juma'a mai zuwa juma'a mai zuwan kuma an ka karanta shi ma juma'an har zuwa mai zuwa kana rayuwa cikin haske ne saboda shi Allah ya bamu albarkaci ka masa ka iya karatun suratul kahf so shi kowane ran juma'a kana karanta zai zamto maka haske ne har zuwa ranar tashin kiyama
gashi kuma yanzu muna fassarawa, in ka je za ka je ka buga video ka ji tafsirin wa'inga aya, me suke fadi, me Allah ke fadi, kana gano ma'anan abin da yake kana karantawa, zai taimaka maka. Haka za mu yi har mu kare suratul kafin nan gaba da yanta, ba mu shiga tuma cikin tafsiri a za mu fassara shi ne yanda mutane kowa zai iya ya gano kuma ba tare da gajiya ba. Bukatunmu duniya da lahira Allah ya biya, dukkan alkhairi da manzo Allah ya roka Allah ya bashi ya bamu, sharri da yana mu kiyayewa Allah ya kiyaye shi, Allah ya kiyaye mu, sisters mu da brothers waɗanda suke gida ba su da maza Allah ka ba su mazan, kuma Allah ka zaban musu mata na gari, waɗanda ke kasashen waje ba su da takada, ya Allah muna roƙonka ka ba su, wanda nasu ya shiga cikin wani hali, ya Allah muna roƙonka ka kwace ka ba su, waɗanda suke da shi Allah ka sa albarka, waɗanda suka yi aure har yau ba aifuwa, ya Allah muna roƙonka ka ba su, waɗanda kuma ka ba su ka sa ma yaran albarka, khasatan yaran da ake aifa kasashen waje, ya Allah muna roƙonka ka raya su rayuwa na addini. Brothers mu da sisters mu waɗanda suke gida an kare su, ko har yau ana gida ba aiki, muna da brothers gida sun kare su, ko ai yau ana zaune ba aiki, to ya Allah muna roƙonka ka kawo musu wata budi, gwamnati na ƙasa Allah ka zuciyan shi su tausasa ma waɗannan yara yanda za su yi su samu su aiki, su ma su yi aiki su duba iyalinsu. Brothers mu da ke gida suka kare su ba aiki, ya Allah muna roƙonka ka bude musu wani budi su samu aiki, gwamnati Allah ka taba zuciyansu yanda za su tausasa ma waɗannan yara su samu aiki su kuma su duba iyalinsu. Allah in arzikin musamman yake ka sauko mana da shi, in kasa ne ka fito mana da shi, in nisa ne ka kusanto mana da shi, in be da yawa ya Allah muna roƙonka ka yawaita shi, in ba albarka ya Allah muna roƙonka ka sa albarka. Allah ka kare mu da kariyanka, mugun ji mugun gani, daukakiya riba khasara, Allah ka kiyaye mu, mugun ji mugun gani daukakiya riba khasara, Allah ka kiyaye mu. In Allah in karshen mu ya kai ka sa karshen kalmar mu ya zamto la ilaha illallah محمد رسول الله. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد الله إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.